Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a ko'ina suke a faɗin duniya, ina muku barka da dawowa ɗan Awwa Multipurpose Center. Ga abubuwa guda huɗu da ya kamata ka yi bankwana da su, da ya kamata ka kashe, da ya kamata ka binne, da ya kamata ka kulle, da ya kamata ka yi gabas su yi yamma a 2024, kar ka ja su zuwa 2025. In dai kana son cin nasarar rayuwarka da taimakon Ubangiji insha Allahu ta'ala. Abu na farko, dogaro da mutum. Ka dogara da alkawarin mutane, ka dogara ga mutane, ka yi tunani wane ya mun alkawari, kana nan kana jiran alkawarin shi sai ya baka kafin ka ci gaba da abin da kake so ka yi. Kana tunani wane ya kamata ya mun kaza sai ya mun kaza, ai zan yi kaza. A'a, kamar yadda wanan nan ya samu, idan ka tashi ka nema, Allah ya yi alkawarin kai ma zai baka, kai ma zai azurta ka. Haka Allah ya ce duk wanda ya dogara gare shi, Allah ya isa masa. Allah ya isa ya wadata kowa da komai. Kamar yadda yake nema, kai ma ka tashi ka nema. Abu na biyu shine ka kiyaye tsoro. Ka yi ka yi Allah wadai da tsoro. Tsoron faduwa, tsoron asara ya hana ka jaraba wasu abubuwa da kake so don ka cimma rayuwarka. Tsoro, mai tsoro baya zama gwani. Mai tsoro baya zama gwani. Komai sai ka jaraba. Idan ka yi asara, idan ka faɗi, ka koyi darasi. Sannan kuma in ka ci nasara, ka ci nasara. Saboda in ka tashi ba za ka sake maimaita wannan kuskure da kai ba. Shi ma ka ga ba ka yi asara ba kenan, saboda ka koyi ilimi a ciki. Abu na uku da ya kamata ka yi watsitsiya da shi a 2023, 2024, kar ka tafi da shi 2025, shine me? Shine albashi, dogaro da albashi zalla. Idan kai ɗan albashi zalla ne, to lalle ka yi tunanin idan aka shiga 2025, ya za a yi ka samar da abin da za ka dinga ƙarawa a kan albashinka. Don bai yiwuwa kullum ana kashe kuɗi kuma a ce sau ɗaya kaɗai kuɗi zai shigo maka a wata. To ya kamata kai ma yadda kuɗi ke kashe su kullum, kai ma kuɗi su dinga shigo maka kullum aƙalla dumin kaɗan ɗinsu, da haka za su girma. Abu na hudu kuma shine abu na ƙarshe, shine tunani mutane a kanka. Ka dinga amfani da tunanin mutane. Mutane kawai kai baka da ra'ayin kanka, sai dai ra'ayin mutane. Ra'ayin wane kowa in ya ga dama zai juya ka. In ka niyyar yin abu kaza, ka je ka shawarci wane, ai kazan nan ai da kaza ne, ka sake shawartar wane, duka sai a dabarbarta ma kwakwalwa. Ai wannan wani ma wanda bai san komai akan abu ba, sai ka je kana shawara akan shi, wai baka shawara akan abin da shi ma bai sani ba. To ta ina za ka ci nasara? Dole ka ajiye wannan shiririta ka kama hanyar gaskiya. In ka yi research, ka diba duk abin da kake nema, ka tabbatar bai saba wa addini ba, bai saba wa Allah ba, to ka kare mutuncin kanka, kawai ka faɗa, ka shiga ka nema. Kai ma Allah zai baka, Allah kuma zai azurta ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Kamaluddin Buhari daga ɗan Awwa Multipurpose Center.